Assalamualaikum yan wana. Idan ba ku manta ba a wancan darasin da muka yi akan bayanin yadda ake haɗa application, mun tsaya ne a application da muka haɗa wanda zai karɓi rubutu daga hannun mai amfani da wannan application din, sannan ya nuna masa rubutu a yayin da ya danna button ɗinmu na save. To yau kuma za mu ƙara masa abubuwa kamar haka. Za mu san da idan ka taɓa rubutun zai nuna ma cewa ga abin da aka rubuta, sannan wannan test view din zai goge rubutun da yake kai, sannan wancan rubutun idan ka danna ba zai cire welcome din ba, zai rubuta ne a kasan welcome din. To wannan shine abin da za mu yi a darasinmu na yau. To bari mu fara. Da farko za ka ɗauko linear ɗinmu, kun ganta nan, misali wannan welcome ɗin za mu sata a cikin, za mu ɗauko linear daga nan mu kawo ta nan. To sai mu ɗauko wannan welcome ɗin sai mu sata a cikin wannan linear ɗin, sannan sai mu je mu taɓa wannan asalin linear 2 ɗinmu da muka fara sa linear 1, sai mu cire gravity center horizontal ɗin da muka sama ta gwargwado kuma ya koma sama. To inda kuma ya koma sama mu ƙara ɗauko linear, sai mu ɗauko button ɗin mu sa shi a cikin wannan linear da muka ƙara kawowa. Muka sa a ciki mu taɓa linear sai mu mai da center horizontal gravity nata, kun ga button zai da tsakiya. To idan muka yi haka kamar mun ci karfin aikin, to za mu tafi on create sai mu taɓa view. Kun ga akwai a on create ɗinmu akwai activity, akwai view ko. To a nan ɗin za mu yi activity mu za mu taɓa view ne. Muka shiga view ga button ɗinmu nan, za mu taɓa button. Muka taɓa button ya buɗe mana. Kun ga abin da aikin da muka yi wancan lokacin, mun ce karɓo rubutun daga test view na ɗaya. Test view na ɗaya zai nuna rubutun zai karɓo daga can edit text. To yanzu abin da za mu yi, muna so a ce in ya karɓo rubutun daga edit text ya zo ya nuna mana shi a, in ya karɓo rubutun daga edit text zai nuna mana shi a test view kuma ya bar wancan. To abin da za mu yi shine za mu shiga nan view kenan, muka shiga view sai mu duba a ciki sai mu ƙara ɗauko get text. In muka ɗauko get text sai mu dawo nan operator, gashi nan za ku ga an rubuta operator a nan, sai ka taɓa shi, za ku ga an rubuta join. Yauwa gashi nan join. To za mu ɗauko shi mu kawo shi nan, sannan za mu tafi can ƙasa inda za ku ga an rubuta gashi nan component, sai mu ɗauko toast. To yanzu abin da za mu yi ana, za mu cire wannan edit text 1 ɗin sai mu sa wannan join and ɗin. Muka sa ta za mu ce to get text. Kun ga nan mun sa edit text 1, to ya mu canza rubutun da yake edit text ne mu mai da test view 1. Kun ga a test view 1 zai nuna rubutu, zai karɓo rubutun daga test view 1 again, sannan ya ƙara karɓo wani rubutun daga edit text. To bayan mun yi haka muna so a ce ya raba rubutun ko, to za mu ƙara ɗauko join and ɗin sai mu yi haka. To kun ga zai bar space a tsakani. Yanzu sai mu sa toast. Shi wannan toast amfani sa zai display ɗin abin da ya ɗauko kenan. Abin da ya ɗauko daga edit text 1 za mu ce copy wannan, kuma mun yi copy shi a da guda biyu, sai mu ɗauko shi daga nan sai mu zo mu sa toasting. Duk wannan abu fa zai fara a lokacin da ka danna wannan button ɗin. To bayan nan idan muka danna kuma muna so a ce wancan ya koma empty, babu komai a rubuce a jiki. To kun ga mu ce to kun ga bayan gama wannan operation ɗin, mu ce set text to edit text 1 mu bar shi haka. To kuma muka yi haka, bari mu ga abu. Kun ga yadda muka yi, mun ce da farko test view ɗinmu na ɗaya sai karɓo rubutu daga test view na ɗaya again, sannan zai haɗa shi da space, sannan sai ya haɗa da abin da ya karɓo daga edit text, sannan sai ya toasting ya nuna mana abin da ya karɓo daga edit text a ƙasa za mu gani, sannan test view 1 sai ya dawo babu komai a jiki. To wannan bari mu yi run ɗin application ɗin. Yau gashi nan ya gama, bari mu install nashi. Gashi nan ya buɗe mana. Yawwa to mun gani a misali kamar za mu ce skm gy to world. Kun ga yana mana, kuma muka ce a misali skm gy to save. Kun ga ya ƙara welcome to skm gy. To a misali mun ce to kun ga muka sa welcome to skm gy to world. Kun ga yana ƙarawa akai. To haka yake. To yanzu kun ga baya raba tsakanin su, ta yaya za mu raba tsakanin? Sai mu dawo nan mu ce wannan space ɗin da muka bayar mu ce /n. kun ga me muka sa /n. sai mu run. Gashi nan muna installing. Bari mu buɗe muka yanzu yayi. Ce skmgy. Okay. Yau gashi welcome ce to
skmgy. To duk abin da muka sa kun ga yana bayyana a nan gurin, za ku ga akwai abin da zai nuna mana shi a daidai nan gurin. To kun ga misali mun ce skmgy ko to bari mu ɗauki keyboard ɗin, muna danna save, ku kalli ƙasa nan daidai nan za ku ga abin da zai nuna muku a gurin to world, kun gani. Sannan a misali wani kamar sa number na 08106236467 ina sawa zai nuna. To wannan shine darasin da zamu yi yau. Mune muku fatan alkhairi da Allah. Ga sabbin zuwa wanda ba su mana subscribe ba, su store su mana subscribe a wannan channel ta mai suna SKMGY Tutor World. Sai anjima.